To assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu barkanmu da kasancewa da su a cikin wannan sabon shiri na rayuwar matasan mu. Shirin rayuwar matasan mu shiri ne na musamman da ke tattaunawa da matasa da kuma magabatan matasa ba dan komai ba sai dan ɗora matasa bisa turbar da ita ce. A yau muna tare da ɗaya daga cikin baban mu kakanni wa'inda suka gaje suka gayo kuma suka fahimci rayuwar matasa da kuma irin yadda ya kamata a bi don daidaita rayuwar matasa ta inganta ya kamata. Baba sai ku gabatar da kai ga masu kallon da saurara. Assalamu alaikum jama'a, sunana Alhaji Yakubu da Maradi, wato ni dan kasuwa ne mazaunin nan Yamai, kuma ina dan kungiya ne na ita shi wannan hanyar harkar ta kasuwanci, wanda ina shugabantar wata kungiya da ake ce masiye, don mu ne masu shigo da kayaki da kasashen waje muna kawo su Nijar, kuma mu ne muke ɗaukan kayakin Nijar wanda ka sarrafa zuwa kasashen waje, ko da yake a halin yanzu ba su da yawa. Kenan wanga maudu'i ne wanda in mu da kanmu muka gabatar da shi yadda ya kamata, waɗanda muka gabatar da shi su kuma suka amshe shi yadda ya kamata, su kuma shugabanni masu saurare in suka saurara suka yi aiki da abu mai yiwuwa ya zamanto mun cika aikin ne yadda ya kamata, yadda muke son mu cika da aikin namu. Masha Allah, Alhaji ta yaya za ku iya ganin cewa kamar da ku ne mata yanzu kuma sai yanzu ya zama cewa ku iyaye ne kuma kakanni matasa. Ya za ku ɗan ba matasanmu na wannan lokacin tarihi kaɗan don su fahimci wace ce ƙasar su kuma su da kansu masu wane. Allahu Akbar. Wato wannan al'amura ne waɗanda yanayi ya canza, kuma sai muka gani da kai min wannan tambayar sai in gani shekaran jiya da kake faɗi wallahi kamar jiya ko kuma kamar ɗazuma, kamar ba a daɗe ba. Wato a wannan lokacin mu ma ana ce mana ɗiyan zamani, ana cewa kamar al'amura sun canza, kamar misali sun fito daga inda suke da. Kaga da misali babba ya san matsayin shi, ƙarami ya san matsayin shi a anguwa, a gari, bale ma a ƙasa. Matsayin ƙarami shine in wato dole zai yi ladabi, dole zai ba da kai, kuma dole zai yi ɗa'a. Shi kuma babba a wancan lokacin don dole zai yi gwadi ga matashi, dole zai tsawata ga matashi, kuma dole zai kyautata ga matashi. Ka gane ko? Kuma matashin nan zai zamanto ko da ba ɗan shi bane, zai zamanto ɗa ne na al'umma, na jama'a gaba ɗaya. Sai yanzu abubuwa suka canza, sai ya zamanto yanzu yau da akwai amana, yau babu amana. Da akwai biyayya, yau babu biyayya. Waɗannan abubuwa guda biyu wato sun rikita al'amuran mu gaba ɗaya. Kaga dai da akwai addini, ana son addini ga zuciya amma babu karatu. Yanzu akwai karatu amma babu biyayya, babu aikatar da wannan aikin na karatu. Da ko gatana aka yi, gatana wanda ake ce ma gatanan ku, ko a ce tatsuniya ta wani fanni, don in aka faɗi wani abu na tsoratarwa a ciki za ka ga yara suna tsoro, samari suna tsoron wannan abu. Na gani balanta na wa'azi. To amma yau sai ya zamanto gashi ana kwatanta ma mutane, ana wa'azabtar da mutane, kai wani bi ana kama mutane ma ana azabtar da su. Menene azabtarwa? A sa su cikin gidan kaso saboda wasu halaye da suke yi, amma sai ya zamanto samarin ba su ganewa. Ka gani? Don kenan ni ina ganin lallai in za mu mai da abubuwan da an kai da akwai gaskiya a ciki, da akwai amana a ciki. Wallahi yau babu gaskiya, babu amana. Sai dai kuma in aka ce a nemo laihin, to laifi shi ma kuma wani abu ne daban, wanda sai an yi bincike, an bincika za a gani ina ne za a iya samu su. To ko a fannin ci gaban da ya shafi harkar rayuwa ko wani abu ko ragwanci ko wani abu dai mai kama da haka, wani irin bambanci za a iya cewa shine tsakanin matashi na da kuma matashi na yanzu? Ka san biyayyan nan duk komai yana ƙarƙashin biyayya. Da a cikin gida an ka tashi daga cikin gidanku, in tunda da kowane gida misali babu babura, babu motoci, dawakai ne ke da kwai, da shakkai, da awaki da sauransu. To kowa ya tashi ya san aikin da zai yi. Aikin nan da za ka yi ba sai an tada ka an ce maka wane ka kai kaza ba. Kaga kamar yanzu
wallahi ɗazu muna zuwa tare da yaro ina kwatanta mishi cewa a wannan yanayin wannan yanayi na iska muke zuwa muna yau ciyawa a daji mu je mu saro karangiya muka share muka buge ta sai mu share sai mu dora mu kanmu kuma ko da abun yayi nauyi akwai wani teknik da muke wata hikima da muke yi na dora mu kanmu sai mu tsayar da abun haka sai mu tsugunna mu sa kafan mu sai mu tallabo da kafan mu muka aza kan Kadi Sholi ake kira na, ina kira da dukkan yara 'yan makaranta. Idan za ku balago ko kuma za ku vacance, to ku shiga cikin motar Ema Transform Voyage domin ita ce daidai da zamaninmu.